ka ji irin alƙawuran da mai duka yi, duk wanda ya ji tsoronsa ya ji Allahu min amrihi yusra. Allah ya ce zai sanya masa abin nan, ya ji Allahu makhraja, zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa. Yanzu waye a cikinmu wanda bai neman mafita daga Allah a cikin rayuwarsa? Babu. Sai Allah ya ce ya ji Allahu min amrihi yaj'al lahu makhraja, afwan, yaj'al lahu makhrajan akan komai. Alƙawari na farko, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah kuma zai azurta shi ta inda bai tunani. Waye yake faɗan wannan? Ar-Razzaqu dhul quwwatil matin alladhi indahu khaza'inu samawati wal ardi wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wanda yake ba sama dama ta saukar da ruwa ta saukar, wanda yake ba tsirrai dama su fito, wanda kaza, alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al-azizur rahim, al-azizul hakim. Shine fa yake cewa wa yarzuquhu, kuma shine yace maka inna allaha la yukhlifu al-mi'ad. Haba, wannan ayar kadai ta isa aji kawai ana zaune kana murmushi. Ce meye Allah na tuno da wayar zuwa min haifu la yatas. Ai za mu zo wajen yadda kuka gan mu muna nan tafi, Allah ya alƙawari kuma za mu. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, alƙawari na uku. Duk mai tsoron Allah, Allah zai sanya al'amarinsa ya zama mai sauki. Ba ka ba tagumi, ba ka ba halin shiga ni yasu ko ni ɗansu ne ma ko ma ne. Saboda me? You are spiritually connected, kana tare da Allah. Wallahi al'azim, wannan alaƙar da Allah ta yi ma wasu bayan Allah 900 ta arziki, asin da asin har ma da gyalan yafawa. Sun gani, sun more, sun koma ga Allah kuma sun ga yaƙini a wajen Allah. Wannan ture kaza ne kwashe kwai kawai. Alƙawarin Allah. Ba a tsaya a nan ba, sai aka ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Allahu akbar. Ma'anar wannan maganar, Malam Muhammadu, Malam Ahmad, an san cewa za ka yi ba daidai ba, ko da kai mai tsoron Allah ne. Kana tsoron Allah amma wata rana za ka yi kuskure, to karka damu yukaffir anka sayyi'atik. In dai akwai tsoron Allah. Alƙawari na 5, wa yu'zim lahu ajra. Allah subhanahu wataala ya ce zai yauƙaƙa, ya kambama, ya daraja masa ladansa. Me kake nema? Ma'ana da tsoron Allah za ka yi abu wanda ƙila asalin ladan da ake bayarwa 10 ne ko 20 ne ko 30 ne. Amma saboda martaban tsoron Allahnka, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yauƙaƙa maka lada, ya kai ka wata darajar da baka tunani. Ko kun gane dalilin da yasa Allah ya ce mathalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba. Sai ya ce mene? Wallahu yudha'ifu liman, to suwaye man din nan? Wa man yattaqillaha wa man yattaqillaha wa man yattaqillaha, so 5 din nan. Ba a faɗi suwaye ba, aka ce liman yasha. To Allah kuma ba yadda za a yi ka zama man a wajensa, ma'ana man ɗin ta nan da za ka cancanci yau ba'ifu, sai da tsoronsa, sai da kusantarsa da abin da Allah yake so. Wani ya yi sadaka da Naira 10, Allah cikin karamcinsa ya karɓa ya bashi lada 100. Wani ya ba da sadakan Naira 10, Allah ya karɓa ya bashi lada 1000. Wallahi al'azim, wani sai yayi sai Allah ya bashi miliyan, biliyan, sai ma Allah ya ce ga kofar aljanna shiga. Wallahu yudha'ifu liman yasha.
kuma daga cikin sirrin wannan lafazin ba a ce yudha'ifu ila ayi haddin ba a faɗa ba Allah yana ninninkawa. Mun fahimta? Da waɗanda suke zuwa ne a ɗibi ruwa a kofi a basu, wasu kuma in sun zo a basu goran, wasu kuma in sun zo a kawo musu jog a ce su zuba, wasu kuma a'a tekun za a je a wurga su a ciki. Allah ka sanya mu a cikin kogin rahamarka da jin kanka da yardarka ya Allah. Allah muna roƙonka ka azurta zukatanmu da tsoronka, tsoron da zai gadar mana kusanci zuwa gare ka da bin tafarkinka har mu samu irin waɗannan tagomashi da kyaututtuka da kai ma bayinka alƙawari.